asibiti na. Ba fatina. Ta mace kuma. An kare. Ai dole ka fita da amarya ni kuma ka banni a gida ko to sai kai kwasa wanki kaman da wanke. What? Ba za mu je mu dawo. Ban yadda ba kaman wanke da wanki kan raina ya ɓaci. Aiki tukunna ku fita. Dan Allah ki taimaka mana. Ka ce ban yadda ba ko kuwa? Ba zan iya ba. Amarya. Ki gaba zan zo. Bari in gama, bari mata wanki. Kin ga wannan dan cire ne lokacin da muka auren nan mun yi. Amma bai kamata a ce mun to za mu tafi waje ba ki ce mun ba za mu tafi ba. Ni dai bari in dauko ma bokiti kaman aiki. To shikenan. Za ka zo ka same ni tun da ka gudu na ce ya mun wanki shi. What?